A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. To amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi da kasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban. Masu kiran mu suke tura mana sakonta, masu biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani, masu kiran mu suke saka mu ayyuka. To insha Allah rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran asiri a cikin wannan kasar gumin gida na mai albarka wato Dan Malam TV. To insha Allah rabbi yau muna dauke da siraren Wardi Pass. Shi ma insha Allah rabbi na tasarifin kuɗi ne wanda zai fitar maka da naira miliyan 2 kacal nan take a cikin sauki. Insha Allah to muna farin ciki sosai kamar mutanen suke kira mu suke saka mu ayyuka kamar irin su Niger, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, kamar irin su Algeria. Mutane mabambanta wanda suke neman mu ta waya, wanda suke kira mu suke mana muke musu ƙarin bayani, masu biyo mu ta WhatsApp suke saka mu ayyuka. To su insha Allah rabbi kamar yadda suka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na rabbi albarka wato Dan Malam TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙawa saboda mun saki sabon asirin mu za ku riga samu kai tsaye daga wannan shafi na mai haka. To insha Allah biyu muna dauke da turaren Wardi Pass wanda yake fitar da naira miliyan 2 kacal nan take a cikin sauki da izinin Allah. Wannan asirin tasarifi ne mai sauki, mujarrabin nan take a cikin sauki. Masu neman aikin tasarifin kuɗi kawai ka ɗauki nan ba ta kai min magana ta WhatsApp, ni kuma na yi maka alƙawarin hada ka da hanya mai mafi sauƙi nan take a cikin sauƙi.